Assalamu alaikum kowa da kowa. Aminu Jetan, na san mutane da yawa za su shahararren ɗan fim ɗin wasan Hausa wadda aka fi sani da Adam A. Zango wato Adamu Usha, sananne kuma a masana'antar Kannywood, ya fito ya yi wasu zafafan kalamai wadda suka sosa zuciyar al'umma biyo baya da bidiyon da ya wallafa ta akan shafinsa na TikTok. Yana mai kuka, yana nuna damuwarsa da alhidinsa akan manya-manyan jaruman fina-finan Hausa wadda ya taimaka musu wajen ɗaukaka su a faɗin duniya da juya masa baya da suka yi, da kuma abin da ke damunsa dangane da rayuwarsa da shi da iyalinsa, musamman ta ɓangaren matayen da ya aura, wadda mutane da dama suna zargin cewa yakan saki matan ne bisa bilhagayar haƙƙi, wanda ya fito ya nuna cewa idan da zai faɗi irin laifukan da matansa suke masa yake sakin su, da mutane za su iya kiransa cewa wannan mutumin sahabi ne ko kuma wani babban mutum wanda yake jarumta a rayuwarsa, kamar yadda ya wallafa bidiyo akan shafin TikTok yana kuka, wanda biyo baya da fitowar bidiyon ne magoya bayansa da yan uwansa suka kwace wayarsa suka goge irin bidiyon da ya dora da kuma postin din da ya yi akan shafinsa na Facebook. Tun daga nan ne kuma masoyan nasa kamar su Ali Jiga suka fito suka nuna alhininsu da damuwa da irin yanayin da ya shiga, wanda mutane har suke lakabi da cewar ya kamu da cuta ta depression. Daga baya ya fito shi mawaƙin ya wanke kansa cewar ba wata cuta da take damunsa, damuwa ce, kowane ɗan adam ya shiga damuwa yakan iya nuna damuwarsa, don haka wannan abu na iya faruwa akan kowane ɗan adam. To tun daga nan ne kuma ya ƙara fitowa yanzu da zafi-zafinsa ya bayyana farin cikinsa da damuwarsa da mutane suka duba, musamman 'yan uwansa na masana'antar Kannywood ɗin, wanda ya mentioning ɗin sunansu. Daga ciki ya kira Fati Niger, ya kira da Ali Jiga da kuma su Ali Nuhu da Ahmad A. Musa wanda ya kira da Senior Man. Yana mai bayyana cewa tabbas mutumin nan ya sun taimaka masa a rayuwa, sannan kuma sun yi control ɗin mindset ɗinsa bisa bigahi haƙƙi da wannan damuwa da ya shiga a cikin wannan lokaci. Sannan mawaƙin ya ƙara da cewar yana matuƙar farin ciki cewar 'yan uwa da suka nuna masa na har yanzu yana da abinci a cikin masana'antar ta Kannywood, da kuma ci gaba da damawa da shi a ciki domin ci gaban rayuwarsa kuma da ci gaban iyalansa. Daga ɗan daga cikin bidiyon alhininsa ya nuna da farin cikinsu da wannan al'umma mutane suka nuna masa na ƙauna da suka nuna akan wannan abubuwa nasa da yake yi. Da haka kaɗan daga cikin bidiyon sai ku kalla ni ya kurji. Assalamu alaikum kowa da kowa. Aminu Jetan, na san mutane da yawa za su yi mamaki na kira sunan Aminu Jetan. Alal haƙiƙa Aminu Jetan mutane za su yi mamakin abin da zan faɗa a kan shi. Ni da Aminu Jetan ba mu san juna ba, ba mu taɓa haɗuwa ba, ba mu taɓa magana a waya ba, ba mu taɓa samun wata matsala ba, komi ƙanƙantanta ba mu taɓa samu ba. Babu wata mu'amala da Allah ya taɓa haɗa ni da shi, face to face muka taɓa yi. Haɗuwanmu da shi on media ne, nake ganin shi, shi ma yake gani na, amma ban sani ba mamaki mun haɗa wurare na taron abubuwa watakila da shi, amma shi ya san ni a lokacin ni ban san shi ba. Wannan shine dalilin Ummul Abaisin ma lokacin da ya fito matsalata da matata na farko ya faɗi abubuwan da ba shi da masaniya a kai, ban ce komai ba. Aka dawo na biyu ya faɗi abubuwa marasu daɗi a kaina da mahaifiyata. Shine abin da ya fi ɓata min rai, amma na tsaya na yi tunani, ina so in tuna menene masa, sai na ga cewa babu ma wani abu da na taɓa yi masa, sai na bar wa Allah. So duk abin da mutum ya aikata, ni ma ina yin kuskure, in roƙi Allah ya yafe min, ko kuma abokin sana'ata in na yi ba daidai ba ina iya ce masa na gane ba daidai ba, a yi haƙuri. Kuma Aminu ya gane cewa cin mutuncin da ya yi da zage-zagen da ya yi duka bai yi daidai ba, ya fahimci ya yi kuskure kuma ya fahimta kuma ya nemi komai ya wuce. Da haka na yafe maka har duniya ta nade. Haka zalika wanda suke a ran baki na ma suke ci min albasa, na ari bakinsu sun yafe maka. Ina roƙon duk wanda yake amfani da wannan yanar gizon
ya zama na cewa abin da zai rika dorawa ya kasance alkhairi ne a maimakon sharri. Bahaushe ya ce idan rai ya ɓaci hankali ke dawo da shi. So wasu lokutan idan aka ce maka mutum ya tara damuwa da yawa, abubuwan da na fito na farfaɗe su shekaransu 12 zuwa 13 ban faɗa wa kowa ba ban faɗa wa kowa ba kuma ban fito duniya na faɗa ba har sai da tura ta kai bango. Naga zan iya kwanciya yanzu, gobe ba lallai a tashi da ni ba saboda damuwa. Da haka akwai iyayen gidana da kuma abokaina masu wanda ba 'yan cikin 'yan fim ba, sun yi matuƙar ƙoƙari wajen controlling dina, amma da yadda na ɗauko abubuwan da na ɗauko nasu har sai na dire su, kuma ba abubuwa ba ne masu na alkhairi gaskiya. Wasu lokutan ba cikakken hankali ba ne da ni idan raina ya ɓaci gaskiya, amma kuma an yi ƙoƙari an shawo kaina. Kuma da na ga wayoyin wasu abokan nawa, akwai waɗanda na ɗauka, akwai wanda ban miss call na gani, akwai waɗanda na ga text ɗinsu na reply, maza da mata har da sababbin mutane da ban san su a rayuwata ba sun kira ni. Wasu na ɗauka, wasu na har yanzu ma dai wasu ma ban duba saƙonsu ba, amma duka na gani, da wanda ma ban gani ba na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma an nuna min cewa har yanzu ina da abinci a cikin harkar, kuma ina da masoya. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya huci zuciyar kowa. Ba abin da fishi baya sawa, kowa ya sani, kuma kowane ɗan adam yana da yadda Allah ya yi shi. Kamar yadda Allah ya halitto ya aiko annabawa, akwai masu fishi, akwai wanda suka sama suka roki Allah ya juya duniyarsu ma mutanensu suka halaka saboda ba Allah bai yi su duka iri ɗaya ba. To haka mu ma 'yan adam Allah bai yi mu iri ɗaya ba. Don haka akwai mutane irin su AB Kwacham, shi ma ubangidana ne, kuma wanda ya shiga cikin al'amarin nan sosai tun kafin ma wannan abin ya faru. Yana shiga cikin lamarina, yana bani shawarwari. Ahmad Musa Senior Man shi ma ya kira ni. Ali Nuhu, Ibrahim Tambari, kai ga sunan dai na ce zan kira suna da yawa, maza da mata, kun irin su Rashid Adamu, Alhaji ta Fatini Jariyas, kun nuna min cewa 'yan halak ne ku, kuma kun nuna kun sa duniya ta fahimci cewa abin da na faɗa gaskiya ne. Dan watakila da ba ku yi magana ba, za ku bar wasu a cikin duhu. Wallahi al'azimu shekaran abin nan wajen 2 zuwa 13 zuwa 15 ba ni da niyyar fitowa in faɗi waɗannan maganganun, duka abin da na faɗa, amma dai tura ne ta kai bango ta ɗauro, kawai na fito na yi waɗannan maganganun saboda mutane a cikin kashi 100 idan 50 sun yadda duk da na fito ne wannan maganganun, na san 50 za su fahimci cewa wannan yaron an takura shi da yawa a wannan masana'antar da kuma abubuwa. Gida ba daɗi, masana'anta da abokanan sana'a babu daɗi, ban jin daɗin su. Media shi ma babu daɗi. So I wonder how mutum zai iya rayuwa irin wannan yanayin. Ma yanzu alhamdulillahi ko a yanzu na ce na daina fim na ci riba. Da na ce zan daina fim ba wai dan wannan abun ba ne, kawai na da wannan dalilai da yawa wanda watakila wata rana za ku ji su dai ba yanzu ba. Amma mutanen da suka bani shawarwari, da waɗanda suka ji haushi na akan abin da na faɗa, da waɗanda suka yaba abin da na faɗa, duka kowa da kowa ya haƙuri. Kowa ya haƙuri. Ubangiji Allah ya ba mu ikon controlling ɗin zuciyarmu a duk lokacin da fishi ya same mu. Na gode. Abokan sana'ata duk na ga post ɗin kowa da kowa, da wanda suka yi da wanda ba su yi ba, din na gani. Amma ina roƙonmu da mu haɗa kanmu, mu daina bari sai mun mutu kaɗai za mu haɗa
za mu je mu zumunci, mu daina bari sai aure ya zo za mu je mu dina mu cashe rawa. Wurare da dama na addini ya kamata a rika jin bakin mu, a rika ganin mu muna zuwa. Idan kai dan tijjaniya ne, in ana abubuwan addini a ganka, in dan ahlus sunna ne, in ana ya rika ganin mu, zai rage mana waɗannan abubuwan da mutane ke faɗa a kanmu. Idan daddawa da wari, Bahaushe ya ce, idan bera da sata, daddawa da wari. Na gode.